Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na kogi littattafai. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Funtuwa TV Line a shafukan mu na YouTube don ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Idan masu sauraro kuna tare da mu, a Volume 1 mun tsaya daidai inda babu saude ta tsaya tsayin daka sai da ta ga Nuhu ya shiga cikin ɗaki sannan ta jawo kofa ta rufe ta kuma kaɗa kai sai tafiyarta. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da ni Aminu AA Funtuwa a kuma tashar mu ta YouTube mai suna Funtuwa TV Line. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Haka kuma yin sharing shi zai ƙara tabbatar mana da irin ƙaunar da kuke mana. Bayan Malam Nuhu ya shiga ɗaki, yana jin babu Saude ta ja ƙofa ta rufe. Haka ya koma gefe guda ya tsaya ya sururu, yana kallon Baraka wadda take kwance akan daddumar da ke tsakar ɗakin. Haka ya ci gaba da kalle-kalle cikin ɗakin yana kallon yadda aka kawata shi. A hankali ya koma kan kujera ya zauna. Da yake bacci ɓarawo ne bai tausaya wa Malam Nuhu ba, bai jima da zama ba kuwa ya yi awon gaba da shi. Haka Nuhu ya ci gaba da sharar bacci abinsa, ko da Baraka ta farka da nufin ta tashi ta koma uwar ɗaki ta kwanta kamar yadda ta saba. Sai ta ga mutum zaune a saman kujera, ba ta yi mamakin hakan ba, kasancewar kusan ko da yaushe babu Saude na shaida mata cewa Malam Nuhu gab yake da dawowa gida. A haka ta koma saman kujera ta zauna ita ma, tana ta kallonsa, fuskar ta cike da fara'a. Zuwa wani ɗan lokaci kaɗan, ta fara kiran sunansa a hankali. Nuhu, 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 amma ina Malam Nuhu ya riga ya nisa sosai a cikin barcinsa. Haka ta ɗaga hannu, ta fara bugun shi a hankali. Cikin firgici Malam Nuhu ya farka, yana faɗin, na'am, lafiya me faru? Lamarin da ya matuƙar ba Baraka dariya, ta kalle shi cikin fara'a ta ce ko kaɗan babu abin da ya faru, kawai ina so ka tashi ka shiga kai wanka ne don ka samu wuri ka kwanta ka huta. Ba tare da ya mata gaddama ba, ya miƙe tsaye ya kama hanyar fita daga ɗakin. Ta ce mai a'a, ai bayin yana cikin ɗaki, shi ke da ruwa, amma bayin tsakar gida ina za ka samu ruwan da za ka yi amfani da shi yanzu. Sai a yanzu Nuhu ya ci gaba da kallon tsarin da aka yi ma ɗakin. Tabbas shi dai ya san ya tafi ya bar ɗaki falle ne ƙwara ɗaya kawai, amma ga shi har da uwar ɗaki da kuma tunanin wai fidda wani bayi a cikin uwar ɗakin. A hankali ya bi Baraka suka shiga uwar ɗaki, ta yi masa nuni da inda bayi yake. Bayan Malam Nuhu ya shiga ya kammala wankansa, ya ɗauro arwala daga nan. Ko da ya fito, ya yi Baraka umarni da ita ma ta shiga ta yi arwala. Haka kuwa aka yi, suka yi sallah kamar yadda addini ya tanada, sannan kuma suka zauna batun cin abinci. Tun asubar fari, babu Saude ta fito ta samu wuri ta zauna a kofar ɗaki don ta gane mai irinta shin Nuhu ya kwana ɗakin ne ko bayan ta shiga ɗaki shi ma ya fito ya kama nasa wajen. Har aka idar da sallah, babu Saude ba ta ga fitowar Malam Nuhu ba. Haka ta tashi ita ma ta je ta yi arwala ta gabatar da ta sallar. Tana mai tunanin cewar sai wuya Nuhu ya kwana cikin ɗakin nan, kasancewar irin halinsa da suka sani na kunya da kau da kai a abubuwa da dama. Duk da makarar da Malam Nuhu ya yi, hakan bai hana shi ɗauro arwala ba da nufin tafiya masallaci. Sai dai kash ko da ya je bakin kofa sai ya tsaye sororo, ya kasa buɗe kofar bare ma har ya fita. Ko da Baraka ta fahimci haka ta lallaɓo a hankali ta rungume shi ta baya, tana faɗin, na san tunanin da kake yi. Ni ma a karan farko ne ta wannan nazarin, ina ganin shindin ranar da ka dawo ya za in fuskanci mutanen cikin gidan nan. Amma kasancewar ko da yaushe muna tare da babu Saude, takan nuna min tare da yi min nasiha cewa duk wanda kake gani a duniyar nan aure ne ya kawo shi. Ta dalilin hakan na samu sukuni da natsuwa na kuma tabbatar cewa duk abin da nake tunani ba makawa sai ya faru. To kai maka sa haka a zuciyarka, ka fita kai tafiyar ka masallaci, babu wanda zai ce maka uffan. Malam Nuhu ya samu cikakken ƙwarin gwiwa a wannan lokaci. Hakan ya sa ya buɗe ƙofa da ƙarfinsa ya kuma kama hanyar tafiyarsa. Haka rayuwa take, kwanci tashi babu wuya a wurin Ubangiji. Yau kusan shekara ɗaya kenan daidai da ɗaurin auren Baraka da Malam Nuhu. In banda guda da shewa a cikin gidan Malam na inne babu abin da ake ji. Makauta kuwa sai tururuwar shigowa suke yi, suna taya Baraka murnar ƙaruwar da su samu na ƴa mace. Malam na inna kuwa murna wurinsa ba a magana, don ko baki har kunne. Haka mutane ke ta yi masa farka suna faɗin cewa kayi ƙaramin mata. Shi ko da ya buɗe baki sai ya ce ba mata ne ba, a matsayina na sarkin cikin gidan nan sai dai in ce na samu jikadiya, kasancewar ita ce jikarsa ta farko da ya fara gani a duniya. Ranar suna yayi aka raɗa ma yarinya suna Asiya. Amma duk da haka Malam na inne babu sunan da yake kiranta da shi wanda ya wuce jikadiya.
A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, gidan Malam Nuhu kuwa sai ƙara yawa ake, arzikinsa na ƙara bunƙasa. Duk da yake bai fiye zama safana ba, amma ko da yaushe hankalinsa na a safana, don kuwa bai haura mako 2 ba tare da ya zo gida wajen iyalinsa ba. A ɓangaren Asiya kuwa, ko in ce Malam Na'in ne, duk inda kaga wata, to dole ne fa kaga zara. Wata rana Alhaji Nuhu ya dawo garin safana, Malam Na'in ne ya kira shi ya zaunar da shi a sakamakon yadda ya gaina ta jeren giya ba shi Kano ba shi safana. Suka fara tattaunawa akan ya kamata a ce Malam Nuhu ka kwashe iyalanka ka maida su kusa da kai. Ina ganin kamar hakan zai sa ka samu natsuwa matuka ka kuma ci gaba da kasuwancinka cikin salama da kwanciyar hankali. Kasancewar wannan yanki namu yanzu kwanciyar hankali yayi karanci, kaga kuwa zai iya zama barazana a wurinka ko da yaushe a ce kana bin hanya. Musamman ma yadda mutane suka riga suka gama gano sanda kake zuwa. Alhaji Nuhu ya yi murna hakan matuka kasancewar akwai hakan ƙaran shi. Sai dai tabbas ba zai iya tunkarar mahaifinsa da wannan maganar ba. Ba a mako 2 ba Alhaji Nuhu ya fara shirye-shiryen komawa birnin Kano. Haka kuwa aka yi, amma ɓangaren jakadiya wato Asiya babu abin da take sai faman kuka, don kuwa za a rabata da mai martaba watan sarkinta Malam Na'in ne. Shi ma Malam Na'in ne a ɓangaren sa haka ne, don kuwa kunci da ƙunar zuciya sun samu mazauni a zuciyarsa, sai dai kash babu yanda zai yi, yana ji yana gani, sai dai ya bi su da addu'a. Haka Alhaji Nuhu ya tattara iyalansa sai birnin Kano. Kwanci tashi babu wuya, don koyau Asiya take cika shekara 18 da haihuwa, ta kuma samu nasarar fita da kyakkyawan sakamako daga makarantarta ta sakandare kenan. Haka a ɓangaren Islamiyya, Asiya ta haddace Alƙur'ani ga kuma littattafai da dama duk da ta karanta a Islamiyyar. Hakan ya ba Alhaji Nuhu damar yi musu albishir da cewa su shirya gaba ɗaya gidan ranka ta su zuwa ƙasa mai tsarki don su gabatar da umara. Murna da farin ciki a wajen yaran gidan ba ta misalto, musamman ma Asiya. Haka Hussein da Salman suka kasance cikin murna da farin ciki. Kusan satinsu 3 a ƙasa mai tsarki, sannan suka dawo ƙasar Najeriya. Kwana 2 ko da dawowarsu suka shirya zuwa garin Safana. Da isarsa Safana, Asiya ta fita cikin hanzari ta tunkari ɗakin Malam Na'in ne. Sai dai kash ko da ta isa, Malam Na'in na baya ɗaki. Haka ta shiga cikin gida ta gama duddubawa, bata ga Malam Na'in ba, babu alamarsa. Ta ƙara fitowa kofar gida tana tambayar shin wai ina tsohon na ya nufa ne ko ya canza jakadiyarsa. Duk da sai da muka sanar da shi kafin mu taho, amma ya tafi ya bar ni. Anwar ne tsaye a kofar gida cikin fararen kaya, akan kuma farin mashin ɗinsa roba-roba. Ya yi duba zuwa Asiya, ya ce, na san wanda kike nema. Malam Na'in ba? Ta kalle shi cikin fara'a ta kuma ƙarasa wajensa a hankali, ta ce ƙwarai da gaske, ko kana da masaniya inda ya tafi ne? Anwar ya ansa mata da cewar tabbas na san inda Malam Na'in yake yanzu ma haka, ba wai inda ya je ba. Cikin ƙosawa, Asiya ta tambaye shi sanar da ni inda yake dan Allah. Anwar ya girgiza makullin da ke hannunsa, ya ce sai dai in kai ki in kina da buƙatar hakan. Bata tsaya tunanin wani abu ba, ta ce yauwa na ku gode matuka dan Allah mu je ka kai ni. Haka Anwar ya buga mashin. Asiya ta hau suka yi kwana. Ba su zame ko ina ba sai kofar gidan babban limamin Juma'a na garin. Tun kafin ta sauka ta hango Malam Na'in ne zaune shi da liman suna tattaunawa. Haka kuwa ta sauka cikin hanzari ta ƙarasa wajen. Tana zuwa ta yi musu sallama. Hankalinsu gaba ɗaya ya dawo kanta. Cikin mamaki Malam Na'in ne ce a'a jakadiya ki ce da ni har kun iso kenan. Bata amsa masa maganarsa ba. Tawaye ga ta kalli liman ta duka har ƙasa ta gaishe shi, sannan ta koma kan Malam Na'in ne ta ce ai ranka shi da ni fashi nake da kai. Malam Na'in ne ya yi dariya ya ce in ban da abin jakadiya ina ke ina fashi da sarki, ke dai dan jira ni kaɗan mu gama magana in taso mu ta gida ma sasanta a can. Asiya ta yi murmushi ta juya ta nufi inda Anwar yake tsaye. A haka suka ci gaba da firarsu, kasancewar dama sun san juna tintini. Bayan Malam Na'in ne sun ƙara zancensu, ya tashi tare da yi ma Asiya maganar cewa su wuce. Asiya ta yi sallama da Anwar suka kama hanya a ƙasa da ita da Malam Na'in ne suna tafa suna fira abinsu. Asiya na kammala sallar isha'i ta kama hanya ta nufi ɗakin Malam Na'in ne don jiran sai ya dawo daga masallaci sannan su dosa daga inda suka tsaya a firar da suke. Bata jima da zama ba ta ji muryar mahaifiyarta Barka na kwala mata kira. Cikin hanzari ta tashi ta fita, ta nufi wajen mamanta Barka don ta amsa kiran da take mata. Ji ta yi mamanta ta ce daga waje aka aiko ana kiranki, sai ki hanzarta ki ji don ki ji wa ke neman naki. Asiya ba ta yi mamakin jin cewa ana kiranta waje ba,
don kuwa ta tabbata duk wanda zai kira ta bai wuce dai malam na'in ne. Tana fita ta wawwaiga ko ina bata ga malam na'in ba, sai dai Anwar da ta ƙara gani a tsaye jikin mashin ɗinsa. Yana ganin ta kuwa ya ƙara so fuskarsa cike da fara'a. Yanzu ko ta tabbatar ba wanda ke kiranta wanda ya wuce Anwar. Haka ita ma ta tankare shi, suka samu wuri suka tsaya. Anwar ya fara magana da cewa, Asiya, na san zaki mamakin ganin yadda na aika aka kira ki a wannan lokaci, sai dai ban zargi zuciyata ba, kasancewar hakan na da nasaba ko in ce alaka da yanayin abin da ke cikinta. Ban san a ya zaki kalli wannan lamarin ba, amma karon farko ina mai baki haƙuri a bisa kalmar da zaki ji na furta. Ina fata hakan ba zai sosa zuciyarki ba. Tabbas jikin Asiya ya fara sanyi, don ko wannan ita ce rana ta farko kuma a karon farko da namiji ya taɓa tunkararta da kalma irin wannan. Duk da yake Anwar bai kai ga ambata kalmar da yake so ya furta ba, amma Asiya ta fahimce shi. Kasancewar ta mace mai zurfin tunani da kuma saurin fahimtar abubuwa, cikin wani gurgun murmushi wanda bai kai zuciya ba, ta kalle shi ta ce ci gaba da maganarka, ina sauraron ka. Anwar ya ci gaba da cewa, Asiya, sanki da ƙaunarki sun daɗe da samun muhalli ko in ce mazauni na dindindin a cikin zuciyata. Babban buri na kuwa bai wuce na in samu nasarar mallakar sashen da ya fi kowane sashe girma na daga sassan da ke zuciyarki ba. Ina fatan zan samu cikar burina. Asiya ajiyar zuciya kawai ta yi tare da ƙara kallon shi ido cikin ido, amma ta kasa samun kalmar da ta dace ta furta masa. Ganin Asiya ta kasa cewa uffan, Anwar ya ƙara kallonta. Ki yi haƙuri idan magana ta sosa a zuciyarki. Ban zo da niyyar bata miki rai ba, sai dai kawai da in sanar da ke abin da ya daɗe yana addabar zuciyata. Cikin wani ɗan guntun murmushi Asiya ta ce, babu matsala, kawai alfarmar da zan roƙa wurinka shine na ka bani daga yau zuwa kwana 2 zan yi nazari kan hakan. Ko kaɗan ba haka Anwar ya so ba, amma haka nan ya jure wa hakan. Ya ƙara kallon Asiya a karo na biyu cikin murya ƙasa-ƙasa. Citto Asiya, ina neman wata alfarma baya ga wannan. Ina fata ba za a ce da ni na jirkinta ita ma nan da zuwa kwana 2 ba. Murmushi kawai Asiya ta yi, sannan ta ce masa, yi maganar ka, ina sauraron ka, kuma in Allah ya yarda ba zan ce da kai sai nan da kwana 2 ba. Anwar ya ji daɗin wannan furuci na Asiya, cikin farin ciki da ƙwarin gwiwa ya miƙa mata wayarsa ya ce ki samu nambar ki. Alabashi za mu yi waya in na koma gida. Asiya ta karɓi waya Anwar ta sa masa nambar ta. Haka suka yi sallama, ta juya ta shiga cikin gida. Shi ko Anwar ya buga mashin ɗinsa ya tafi. Tunda Asiya ta koma cikin gida ba ta tsaya biyawa ɗakin malam na inna ba, duk da yake tana ganin lokacin da ya dawo. Kai tsaye ta wuce ɗakin da take kwana, ba tare da ta yi ma kowa magana ba. Ta shirya ta yi kwanciyar ta abinta. Duk da yake Asiya ta kwanta, amma ita kanta ta san yaudarar kanta take yi. Ta ce barci zai zo ya ɗauke ta a wannan lokaci. Haka ta ci gaba da juye-juye tana nazarin irin kalaman da Anwar ya furta a gare ta. Wannan shine karo na farko da namiji ya taɓa tunkarar Asiya ido da ido, ko in ce gaba da gaba, ya furta mata kalmar su. To masu sauraro, a nan nake ganin ya dace in taka barki, sai in ce da ku kuma haɗa volume 3 don ci gaba da sauraron yadda za ta kasance tsakanin Asiya da Anwar. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan fili namu na kogin littattafai, ku kuma bi mu a shafinmu na YouTube mai suna Funtuwa TV Line. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing. Hakan zai ba ku damar samun shirye-shirye mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora. A madadin ni Aminu A.A. Funtuwa da nake karanta muku wannan littafi na Jakadiya da kuma sauran ma'aikatanmu na Funtuwa TV Line muke cewa ku huta lafiya.